Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana 'yan Najeriya da ma mutanen duniya baki ɗaya, fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Sunana Sunusi wanda aka fi sani da Oga Abuja. Ana ce min kuma Bekatsu. Yeah. Da Allah za ku iya subscribe nawa a YouTube channel nawa mai suna Sunusi Oga Abuja Libya. Kar ku manta da subscribing da alamar nan ta liking da kuma danna ƙararrawa domin idan na ɗora abu ku samu gani. Na ku Oga Abuja Libya. Plus F plus. Bye Naija, Naija, Naija. Kai, Buhari, yanzu akan wannan muke kuka da kai. Kai, la ilaha illallah, Buhari.